Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake kasancewa a cikin wannan YouTube channel ta Instagir 123 TV. Muna roƙon waɗanda ba su sun danna mana alamar subscribe ba da su daure su danna mana alamar subscribing, su mana like, su mana share. Mun gode. A ba tare ɓata lokaci ba, mun zo muku da wato ainihin bidiyo ne akan WhatsApp. Wato wannan bidiyon da muka zo muku da shi shine yacce zaka wato ainihin hana sako ya shigo a cikin WhatsApp ɗinka. Yace zaka hana sako a turo maka da sako kowanne iri ne, ko voice ko kuma tapping, yace zaka hana. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu nemi inda WhatsApp ɗin mu yake kamar yacce kuke gani kamar yacce kuke gani mun nemo inda WhatsApp ɗin mu yake. Kamar yacce kuke gani mun shiga cikin WhatsApp ɗin mu. Bayan WhatsApp ɗin mu ya buɗe, in muna so waɗannan group da muke da su kada sako ya shigo, misali wannan group ɗin da muke da shi ra'ayina a soyayya, muna so sako ba zai shigo mana a ciki ba, sai ka danne kansa. Bayan ka danne kansa, ga alamar uwa speaker nan an yi cancel ɗinsa. Kamar yacce kuke gani alamar speaker uwa an yi cancel ɗinsa, so sai ka danna shi akai. Bayan ka danna, so idan kana so wannan group din bayan sati ɗaya kake so a turo maka da sako, ko kuma bayan shekara ɗaya, ko kuma always kana so ya turo maka sako, to sai ka danna. In bayan sati ɗaya ne sai ka danna nan, in bayan awa 8 ne sai ka danna, in kuma always ko da yaushe sai ka danna akan always. So kamar yacce kuke gani haka za ka yi. So misali wato ainihin misali kamar wannan group ɗin da muke da shi, wannan abokin namu da muke da shi, muna so shi ma ba zai turo mana sako ba, sai mu danne kansa, sai mu danna wajen alamar ƙararrawa, to sai mu danna inda aka saka kwana 8 ɗin nan ko kuma sati guda. So bayan wannan sati guda din shine zai iya turo maka sako, amma ko da ya turo maka ba zai shigo ba. Yan uwa, mun muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Muna roƙon yan uwa ku daure ku danna mana alamar subscribing, sannan ku yi mana like, ku mana share, sai mun sake jamewa a sabon bidiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.